wai me yasa ina da budurwa amma har yau mun kai shekara 6 da ita amma bata taba kai ni gidansu ba, bata taba nuna ni a wurin 'yan uwanta ba, kuma ba ta saka hoto na a status ɗinta ko kuma a story, kuma bata taba haɗa ni da wata ƙawarta ba, sannan na yi mata hidima a duk lokacin da take da bukata. Ni nake yin wannan bukata, daga anko zuwa kudin makarantanta, zuwa abincin da take ci, zuwa kayan da take sawa, duka ni nake hidima a kanta. Kullum nakan je har makaranta in ɗauko ta in dawo da ita gida, amma sai ta ce in jira ta a kwana, sai ta zo ta shiga mota ta in kawo ta gida, kuma bana kawo ta ƙofar gidansu